إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mun haɗu a wannan rana ta juma'a 6 ga watan rabi'ul awwal hijira 1442 23 ga watan 10 2020 mai da muka saba a wannan masallaci na annur a wancan karan mun ɗauko bayani akan huɗubar bankwana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gabatar a ranar 9 ga watan Zulhijja shekara ta 10 bayan hijira. Tsakanin wannan khutuba da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata 3 ne kawai. Shi yasa wannan huɗuba malamai suka bata muhimmanci saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me yiwuwa ba zan sake haduwa da ku ba bayan wannan hudu ba da haka ya tattabo abubuwa da yawa da al'ummansa suke bukata su sani game da abin da ya shafi rayuwarsu tsakaninsu da kansu da kuma tsakaninsu da Allah da ya halicce su ko malamai sun ce su alaƙoƙin mutum alaƙoƙi ne guda 13 ɗan adam alaƙoƙinsa guda 13 ne na farko akwai alaƙarka da kanka kai mutum kai akan kanka kada ka cuci kanka kakka zalunci kanka kakka kashe kanka kakka azabtar da kanka duk abin da zai cutar da kanka kakka yi Allah da ya halicce ka yace wala taqatulu anfusakum kakku kashe kanku ni ma da na halicce ku ban ce ku kashe kanku ba da haka Malam Ibn Qayyim ya ce duk abin da zai bayu zuwa ga nakasar rai ko azabtar da rai ko cutar da rai ko zaluntar rai musulunci bai yarda da shi ba yace kai hatta kai idan da kana tafiya da takalmi sai ɗaya ya tsinke to musulunci ya ce ka cire ɗayan kada ka dinga tafiya ƙafarka ɗaya da takalmi ɗaya babu takalmi domin wacce take ba takalmin ana zaluntarta to don a samu balance sai aka ce ko ka sa takalman gaba ɗaya ko ka cire su gaba ɗaya amma musulunci bai yarda da tafiya da warin takalmi ba sannan na biyu idan kana zaune a guri sai inuwa ta zo ta raba ka rabi ya zama rabinka a rana rabinka a inuwa to musulunci bai yarda da wannan zaman ba ko ka shiga inuwa baki ɗaya ko ka shiga rana baki ɗaya sannan wajen aski ya ce ba a yadda ka aske wani ɓangare a kanka ka ba wani ɓangare da suma ba ko ka batta gaba ɗaya ko ka aske ta gaba ɗaya saboda samun wani ɓangare da suma wani babu ba a samu balance ba musulunci ko bai yadda da wannan ba sannan cin attibin nabawi ya kawo cewa mutum sai ya kewa kansa wasu abubuwa guda 10 yace in ka ji yunwa ka ci abinci mutuƙar ba azumi kake ba in ka ji kishirwa ka sha ruwa mutuƙar ba azumi kake ba in ka ji bacci ka je ka kwanta
in ka matsu kana jin bayan gida ko ka matsu kana jin bawali to ka je ka yi. Har ma annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu sallah ga wanda ya matsu yana jin bawali ko ya matsu yana jin bahaya, to ya je yayi kafin yayi sallah, ko da zai rasa jam'i, Allah zai rubuta masa ladan jam'i in ya je ya biya waccan bukatar. Ba a yadda ana sallah ka mammatse ka rirrike ka ce bari dai in daure a gama sallan nan, to wannan sallar taka tana cikin garari. Don na farko ba nutsuwa, ba cikakkiyar sujjada, ba cikakken ruku'u, sannan kuma za ka iya cutar da kanka ta hanyar matse abin da yake son zai fita. Ice in ka ji bacci ka je ka kwanta, in ka gaji ka huta, in ka ji kumallo ko ka ji amai ko ka ji atishawa ko hamma ko bacci ko gajiya, ce duk waɗannan abubuwan da za su iya cutar da jiki, in ka ji rashin lafiya ka nemi magani. Ba dauriya ba ce ba ka da lafiya ka ce ba za ka sha magani ba. Tadawau ibadallah fa inna Allah lam yada'a da'an illa wada'a lahu dawa'an. Allah bai saukar da cuta ba kowace iri ce sai da ya saukar mata da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ya tambayi waɗanda suka sani. In ka balaga kai aure shine cikon na 10, ce domin a samu mutum ya cika. Sannan alaƙarka ta biyu, alaƙarka da wanda ya halicce ka. Allah da ya halicce ka yana so ka so shi, ka girmama shi, ka yi kwaɗayin rahamarsa, ka ji tsoron azabarsa, ka bauta masa shi kaɗai. Manzan da aka aiko maka akwai alaƙarku da shi, ka gasgata shi, ka yi biyayya ga abin da ya ce a yi, ka hannu ga abin da ya ce a bari, sannan ka so shi fiye da yadda kake son kanka da 'ya'yanka da matanka da duk duniya baki ɗaya. Sannan kuma ka bi shari'arsa da koyarwarsa. Sannan alaƙarka ta hudu da wanda suka haife ka, babanka da babarka. Bayan Allah da ya halicce ka da manzan Allah da aka turo maka, babu wani mai haƙƙi a kanka kamar babanka da babarka. In kana son zaman lafiya, kana son ka gama da duniya lafiya, kana so abin da ka haifa kai ma su bi ka, su mutunta ka, su girmama ka, su yi maka da'a, kakka kuskura ka zama dalilin baƙin ciki ko ɓacin rai ko damuwar iyayenka. In ko suka shiga damuwa wallahi sai ka shiga kai ma. In ko ka ɓata musu mutuƙar ba saɓan Allah suka sa ka ba, a nan ne kaɗai Allah ya ce fala tuti'huma, kakka bi su in sun ce ka saɓa mu. Amma an ba wannan ba, wabil walidaini ihsana, a kyautata musu iya ƙarshe. Wasu zama masu faɗa, wasu masu haƙuri. Ko yaya ka samu iyayenka, wala taqul lahumu uffin, kakka yi musu tsawa, kakka yi musu tsaki, kai haƙuri da su. Sannan alaƙarka ta biyar, alaƙarka da 'ya'yan matanka da ka aura. Idan ka auri mace wanda shi da topic ɗinmu, akwai haƙoƙi a kanka game da matarka da haƙoƙinta da haƙoƙinka, wanda a cikin bayanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hajjatul wada, wannan ɓangaren shine topic ɗinmu na yau. Wato matsayin mace a addinin musulunci. Uwa ce, ya ce, mata ce, ƙanwa ce, ya ce. Sannan alaƙarka ta shida, alaƙarka da 'yan uwanka. Wani ba shi kaɗai babansa ya haifa ba, yana da shaƙiƙai, wani yana da li'abbai, wani yana da li'ummai. Abin da ake kira shaƙiƙai wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da su, mazansu da mata, yayyanka da ƙannanka. Akwai wanda kuke uba ɗaya da su, kowa uwa da tasa. Akwai wanda kuke uwa ɗaya da su, uba kowa da nasa. To waɗannan suna da haƙƙi a kanka na zumunta. Na bakwai, akwai kuma abin nan, wato 'ya'yan da ka haifa. Idan ka haifi 'ya'ya, waɗannan 'ya'ya da ka haifa suna da haƙƙi a kanka matsayinka na babansu, mazansu da mata. Kai musu tarbiyya, ka ba su ilimi, ka kula da su har su yi aure. Wannan kulawar haƙƙi ne, alaƙa ce mai kyau. Sannan na takwas, akwai kuma 'yan uwanka musulmi wanda addini ɗaya haɗa ka da su. Shi musulunci ba shi da boda, musulunci na duk duniya ne. Akwai ɗan uwanka a India, akwai ɗan uwanka a China, akwai ɗan uwanka a America, akwai ɗan uwanka. Wannan an uwataka ta aƙida, innamal mu'minuna ikhwa. Dukkan muminai wanda suka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, suka yadda da Allah a matsayin abin bauta, suka yadda manzon Allah shine manzon Allah, suka yadda Qur'ani, suka yadda da musulunci,
suke zuwa Maka, suke ɗaukan azumi, suka yi da rukunan musulunci 5, duk inda suke 'yan uwan juna ne. Sannan na 9 akwai 'yan uwantaka ta makota, wanda kuka yi makota da su. Makocinka, makoci iri 3 ne. Akwai makocinka musulmi ɗan uwanka, akwai makocinka musulmi ba ɗan uwanka ba, akwai makocinka wanda ba musulmi ba. Shi ɗin da ba musulmi ba yana da haƙoƙi da yawa a kanka. Ka taya shi farin ciki, ka taya shi baƙin ciki, ka je ka duba shi bai da lafiya, in yana jin yunwa ka bashi abinci, in yana jin ƙishirwa ka bashi ruwa, in bai da sutura ka bashi, in ya nemi taimakon kuɗi ka bashi, in ya nemi wani agaji kai masa, in an ce bashi da lafiya ka je ka duba shi, in an masa mutuwa ka je kai masa sori. Wannan haƙƙinsa ne. Waɗannan haƙoƙi su ne haƙƙi na 9. Na 10 haƙoƙin waɗanda suke abokan zama a cikin ƙasa, waɗanda muka bambanta da su ko a yare, ko muka bambanta da su a addini, ko muka bambanta da su a gurin zama. Kasancewa muna ƙasa ɗaya, muna yanki ɗaya, muna guri ɗaya, suna da haƙoƙi a kanmu. Wannan haƙƙi musulunci ya kula da shi. Kada mu cuce su, kada mu zalunce su, kada mu ha'ince su, kan mu cuci kanmu. Cutar kanmu shine mu nuna musu wani hali da ba irin na addininmu ba, yadda za su kyamace mu, kan mu zama masu cin amana ko masu ƙarya ko masu ha'inci ko masu zalunci, yadda da an faɗe mu kowa zai kyamace mu, ya kyamaci shiga addininmu. To kada mu yi wannan. Na 10 ko? Na 11 mu'amalanmu da waɗanda suke ma'aikatanmu. Wani yana maka aiki direbanka ne, wani yana maka aiki mai gadinka ne, wani yana maka aiki a kamfaninka, wani a gidanka, wani 'ya'yanka yake wa aiki, wani ma matarka yake wa aiki. 25 ga wata ya samu albashinsa. Kan kuma a ce wannan dan tana aiki a gida, yara su yi mata tsawa ko su zage ta ko su wulakanta ta ma watakila haifi baban nasu ko babasu. To kada mutum dan yana aiki a gidanka ko yana tuka ka a matsayin direba ka dinga yi tsawa kana tozarta shi dan talaka ne shi yana tuka ka. Ka mutunta shi ya ga yana da mutunci a gurinka. Kada mutumin dan yana maka gadi ka ɗauke shi a wulakanci dan kai Allah ya maka arziki kana cikin gida da matarka shi ko yana bakin kofa yana ma gadi. To Allah ne ya aje maka shi anan, kai maka arziki ka shiga ciki, shi kuma ya masa arzikin da zai zo ya ci a gindinka, to kakka wulakanta shi, ka daka matsawa, ka yi masa kaza, ya gaishe ka ma kana shan kunu kana ɓata rai, ko kallonsa ba za ka yi ba saboda kai babban mutum ne. A wajen Allah watakila mai gadin ma fi ka. Saboda haka ba a yi daka wulakanta wannan ba. Na 12 dabbobi. Musulunci bai yarda mu azabtar da dabba ba. Har ma ina karanta a cikin Mawsu'atul Fiqhil Islami, yace idan mutum yana kiwo, makocinka ne yake kiwon awaki, sai ya bar su babu abinci, to ya halatta a musulunci ka kai shi ƙara kotu. Ka ce alƙali ina ƙaran makocina, a ce me yayi? Ka ce kwana da yawa naji dabbobinsa suna ta kuka bai ba su abinci ba. To sai a kira shi. A musulunci ko ya ciyar da waɗannan dabbobi ko ya siyar da su, amma ba yadda da yi wa dabba azaba ba. Akwai matar da ta shiga wuta saboda kare, saboda mage. Akwai wacce ta shiga aljanna saboda kare. Kare ne dalilin shigarta aljanna. Wannan kuma mage ce dalilin shigarta wuta. Me ya jawo to? Ita waccan mage ta gani sai ta kama ta sa igiya ta ɗaure mata kafa ta yi tafiyarta. Ta yi ta birgima ba mai kwance ta. Ba abinci ga ɗauri. Har ta mutu a haka. Sai Allah ya ce wannan ba ta da tausayi. Aljanna kuma gidan masu tausayi ne. Waccan kuma kishirwa take ji, sai ta ga babu guga a bakin rijiya, ta shiga rijiyar ta ɗebo ruwa ta sha. Za ta tafi sai ta ga kare shi ma yana jin kishirwa, sai ta koma rijiyar ta ɗebo ruwa ta bashi ya sha. Fa shakarallahu laha fa gafara laha. Sai Allah ya ce mata na gode miki kuma na yi miki gafara. Ba karen Allah ya duba ba, tausayin. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, yanzu za a dinga ba mu lada hatta akan dabbobi? Manzo Allah sai ce fi kulli zi kabidin rataba sadaka.
duk abin da ke da hanta a cikinsa wanda in ya sha zai ji daɗi, in ya ci zai ji daɗi, in kai masa Allah zai baka lada. Kai hatta ka ce ma ragonka ko akuyarka ko tunkiyanka ko abin hawa, raƙuminka ko jakinka ko alfadarinka ko dokinka, in ka ce Allah ya tsine ma albarka, musulunci bai yadda ba, ka tsinewa wannan dabbar. Domin akwai ranar da ake tafiya da wata dabba, sai wata sahabiya ta ce kai wannan raƙumi Allah ya tsine ma, sai da ce kai ku tsaya, wace ce ta tsinewa raƙuminta? Ta ce gane ce, to fita daga tawagata, ba zan tafi da tsinannen abu ba. Ba ce ki tsine mata. Ya hana a dinga yi wa dabba lalas da wuta, a dinga ɗaukan ƙarfe a sa a wuta sai ya yi ja sakiya, ya ce ka a yi. Duk wannan haƙƙin dabbobi ne. Sannan ya koma kan tsirrai, shine alaƙa ta 13. Hatta tsiro, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a kashe tsiro, ya ce ai shuka bishiyoyi, akwai lada in dabba ta ci ko mutum ya ci ko ɗan adam ya ci, Allah zai baka lada. Kuma ya hana mutum ya je ya kashi a bakin ruwa, ko ya je ya yi a kan hanya, ko ya fitsari a cikin inda mutane suke shan ruwa ko suke amfani da shi. Ya hana, ya ce duk wanda ya je ya yi bayan gida a kan hanya ko a gindin rijiya inda mutane suke shan ruwa ko a gindin bishiya inda mutane suke hutawa, duk wanda ya tsine masa sai Allah ya karɓi tsinuwar. Kun ga kenan ba a yarda da ƙazanta ta kan tituna da zubar da shara da bola da muke yi, musulunci ya hana. Sannan na ƙarshe na 14 magana alaƙanmu hatta da hanyoyinmu da yanayinmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya zama shine dalilin gurɓata hatta ƙasa iyakakka da gidan wani, ce in ka ci wannan sai Allah ya ɓamɓaro ƙasar gabaki ɗaya ɗora maka ita ranar alƙiyama. Duk kan an ce wannan Najeriya ƙasarmu ce, to duk abin da zai lalata wannan ƙasar ko ya gurɓata ta ko ya tozarta ta ko ya wulaƙanta ta, wannan haƙƙi ne mu kiyaye mutuncin wannan abu. To na ƙarshe shine alaƙanmu da shugabanninmu. Shugabanci, duk wanda Allah ya ɗora masa shugabanci, ko da na masallacin nan ne, ko na wani kamfani ne, ko na wata local government ne, ko na wata ƙasa ko na wani jiha, yana da haƙƙi a kanmu, muna da haƙƙi a kansa. Haƙƙinmu ya saurare mu, haƙƙinmu mu masa addu'a, mu ba shi shawara, mu kuma yi masa nasiha. Tun in waɗannan suka tsaya, al'umma ta tsaya. Wannan su ne saƙonnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake isarwa. Don ka zagayo sai ka ga akan nan ake tafiya. To a cikin wannan haji ta ban kwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓo maganan mata. Yace wattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah a cikin harkan mata. Yace domin kun aure su akan ƙa'ida da littafin Allah, kun kuma tare da su akan littafin Allah, to kuna da haƙƙi a kansu, suna da haƙƙi a kanku. Daga cikin haƙoƙinku a kansu, kada su ba kowa izini ya shiga gidajenku sai da yardarku da amincewarku. Kada su yi duk wani abu ba tare da sun tuɓe ku ba. Ku kuma haƙƙinsu da ciyar da su, da tufatar da su, da mutunta su. In sun muku nishuzi, ma'ana sun muku tawaye, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi matakai guda 3 da Alƙur'ani ya faɗa wajen ladabtarwa. To wannan shine gutsiran gurin da za mu tattauna a cikin wannan lokaci namu. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Ita mace, malamai sun ce kamar sanda ce, ko ka jingine ta ko ka kafe ta, amma ka tsaya haka faɗuwa za ta. Ita ko mace guda 3 ce, ‘yarka, matarka, babarka, duk sunansu mace, amma ko ce da matsayinta. ‘Yarka kai mata kyakkyawar tarbiyya, matarka kai mata kyakkyawar riko, babarka kai mata kyakkyawar biyayya. Wani zai gama sallarsa kaf, ya gama azuminsa kaf, ya gama hajjinsa kaf, amma ya je ya shiga wuta saboda matarsa, ko ya je ya shiga wuta saboda babarsa, ko ya je ya shiga wuta saboda ‘yarsa.
idan Allah ya baka ya mace to ya baka lasisin shiga aljanna, amma sai ka yi aiki. Duk mai ya mace to ya samu lasisin shiga aljanna. Wata rana na Aisha Allah ya ƙara mata yarda, tana zaune sai ga wata mata ta shigo da 'ya'yanta mata guda biyu, sai ta ce taimako nake nema. Na Aisha ta shiga ɗaki ta ɗauko dabino guda 3 ta bata, tana ganin ikon Allah. Sai ta ba wa ɗaya 'yar dabino ɗaya, ta ba ɗaya 'yar dabino ɗaya, ta cire ɗan ɓallon nan za ta sa a baki, yaran har sun cinye nasu, suka ce babu ƙara mana. Sai ta yi murmushi, sai ta fito da na bakin nata ta tsaga shi biyu, ta ba wannan rabi, ta ba wannan rabi. Su 'ya'yan kowace ta ci dabino ɗaya da rabi, uwar ta haƙura. Wannan abu sai ya zauna mana na Aisha a zuciya, tana ta jira manzon Allah ya shigo sallallahu alaihi wasallama ta bashi wannan labari. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo, ta ce na ga abin mamaki, wata mata ta shigo da 'ya'yanta mata guda biyu, ta nemi taimako, na ba ta dabino 3, ta ba su ɗaya za ta ci ɗaya, suka cinye nasu, suka nemi ta ƙara musu, har ta sa a baki ta fito da shi ta tsaga ta babba su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce duk wanda Allah ya bashi 'ya'ya mata yayi haƙuri da su, yayi musu tarbiyya, za su kasance kariya gare shi gabarin shiga wuta ranar alkiyama. Duk abin da kaji an ce za a shiga aljanna, to zaka ga abin fa ba kaɗan bane. Duk abin da kaji an ce za a bada aljanna saboda shi, inna sil'atallahi ghaliya, inna sil'atallahi aljanna. Don Allah baka 'ya'ya mace, 'ya'ya mata, ya haɗa ka da aiki, kuma za ka samu lada mai yawa, amma sai ka jajirce tun daga ƙuruciyarsu zuwa tsawonsu, zuwa girmansu, zuwa makarantarsu, duk akan idanka. Ba za ka huta ba sai ranar da ka samu wani mutumin kirki ya zo ya aure ta, kaga ta tare lafiya, ka ce alhamdulillah, nauyi ya fita daga kaina, yanzu ta zama matar wani. Amma an kai sakaci ka batta ta tashi ba tarbiya, ana ga kai mutumin kirki ne, salihi ne, amma kuma yakka kangararriya, kuma akwai sakacinka a cikin kangarewar, to akwai matsala. Sannan na biyu, matarka idan za ka yi aure kakka bi son zuciya. Abinda aka yi ittifaƙi duk mutumin da zai aure yana so abu 4 ne: da kyau, da addini, da asali, da kuɗi. Ko mutum bai gaya maka ba, wallahi ɗaya daga cikin 4 nan ne ya kai shi gurin, ko bai faɗa ba. Ko kuɗi ya gani, ko kyau ya gani, ko tarbiyya ya gani da addini, ko kuma ƴar juwa na jikan wane ce, ƴar wata manya ce wanda shi ma zai shiga gaban mota a ce ai mijin wance ce, me ko a ce mata wani shine mijin wance, shi ma yayi daraja saboda ya auri wance. Sai ba a gane ni ba, ai ni ne mijin wance, to kai ne mijin wance, masha Allah, to shigo daga ciki, tunda ka auri wance, shigo ciki. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tunkahul mar'atu li 40, duk mai auren mace 4 yasa yake aurenta: limaliha wa jamaliha wa hasabiha wa diniha. Wani babban malami ya ce to in aka samu mace ta hada 4 fa, yace san kowa kenan kin wanda ya rasa. In ka ce ba kuɗi ba to akwai addini, in ka ce ba addini akwai kyau, sai zama tana da kyau, tana da kuɗi, tana da addini, kuma tana da daraja, ta yi wa kanta daraja, daraja iyayenta ko darajarta. To kowa yanzu yana da mata kuma ya san dalilin da ya sa ya aure ta, da haka mun wuce gurin. To wannan matar taka ita ce dalilin shiga aljannaka ko shiga wutarka. Tana da haƙoƙi a kanka, kana da haƙoƙi a kanta. Malamai sun kalli wannan hadisi da sauran hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce matarka tana da haƙƙi guda 10 a kanka, kai kana da haƙƙi guda 5 a kanta. Me yasa naka yafi yawa? Kuma haƙoƙin nan guda 10 kusan 8 duk sun shafi kuɗi. Ka ciyar da ita kuɗi ne, ka shayar da ita kuɗi ne, ka yi mata tufafi kuɗi ne, ka siyo mata kayan kwalliya.
ka siyo mata kayan da za ta yi tsafta, ka ba ta gidan da za ta zauna, ka kula da lafiyarta, ka kula da iliminta. Kaga 8 daga ciki duk kuɗi ne. Sannan ga haƙƙin mu'amala aure, sannan kuma ga mu'ashara bil ma'ruf, ka kyautata mata wajen zamantakewa, kakka dinga yi mata tsawa, kakka dinga zaginta, kakka dinga dukanta, kakka dinga tozarta ta, kakka dinga kaskanta ta. Haka ka dinga zama kana hira da ita don ka ji tunaninta, ka dinga yaba mata in ta yi girki ko ta yi tsafta ko ta yi kwalliya ko ta yi sallah ko ta kai yara makaranta, ka yaba mata. Sannan ka dinga tafiya da ita lokaci zuwa lokaci, ku tafi Makka tare, ku je umara tare, ku tafi ƙasashen duniya tare, ƙafarka ƙafarta. Sannan in kai mata laifi ka ce Allah ya baki haƙuri, ba zubar da girma bane akramaka. Wani ya ce mana ai na huta, na ce me kai ka huta? Ya ce ni yanzu da mace ta zo gabana sai tana faɗa sai in tsaya sai ta gaba kaf sai in ce Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Sai yasa yanzu lazimi na nake ta na daina musifa a gida. Me nayi? Aka ce kai kaza ce duk lissafo. Tana lissafa sai ta gama kawai ce to Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Yace da na faɗa ka sai ta sace. Ta sace ki shi kenan. Sai zan je in ta lazimi na, amma nace zan bi kowanne ɗaya sai na amsa. Yace sai mu kwana muna bala'i da ita. Ita goma mace magana ba isassa take ba. Tunda an ce tana iya fitar da kalma 18,000 a rana ɗaya. Shi ko namiji ba wuce 4,000. To kaga ai in kace za ka yi rigima da ita na baki kayar da kai za ta. To saboda haka kun ga ashe kenan wannan. To kai kuma da ka auro ta kana da haƙƙi gumagumai guda 5. Manzo Allah ya ce ta'atuhu fi ma amara, an tudi ahu fi ma amara. Ta yi maka biyayya, in kace ayi ta yi, in kace a bari ta bari. In baka nan ta tsare maka dukiyarka, ta tsare maka mutuncinta, sannan ta faranta maka rai. In dai mace ta yi abu 5 ɗin nan kawai ta samu lasisin aljanna. Mijin ke ce ki yi, ki tashi ki, ya ce ki bari, ki bari. In baya nan duk abin da ya shafi dukiyarsa kake bari ta lalace. Sannan ki tsare masa mutuncinki, ki riƙe masa amana kanki, ki san ke mata aure ce. Sannan ki faranta masa. Faranta wannan malamai suka ce abu 5 ne. Kalmomi masu daɗi suna cikin farantawa, tsafta tana cikin farantawa, girki yana cikin farantawa, kula da kai da iyalanka yana cikin farantawa, kula da 'yan uwanka da danginka da bakinka da iyayenka da kowa naka yana cikin abin da zai faranta maka rai. Shi yasa aka bar shi a buɗe, aka ce an ta surrahu, ta faranta masa. Man iza nazarta ilaiha sarratka, in ka kalle ta za ka yi farin ciki. Sannan uwa, ita kuma uwa ita ce komai. Don ka zauna a cikinta wata 9 ko ƙasa da haka ko sama da haka, ta yi yunƙurin haihuwarka da kyar, ta sha da kyar, to wannan ba abin wasa ba ce. Sa annabi ya ce ummuka summa ummuka summa ummuka. Wata mata ta ce ni in na samu mutum 3 a duniya sun ishe ni, uba na gari, miji na gari, ɗa na gari. Idan ina yarinya babana ya kula da ni, idan na yi aure mijina ya kula da ni, idan na tsufa ‘ya'yana su kula da ni, to ni na sha. Dama abinda mace take bukata kenan, uba na gari, miji na gari, ɗa na gari. To ko kaka ta rasa ɗaya na gari a cikin 3 nan, to sai ta tozarta. Don tana ƙarƙashin kulawar mahaifinta kafin ta yi aure, tana ƙarƙashin kulawar mijinta in ta yi aure, tana ƙarƙashin kulawar ‘ya'yanta idan ta tsufa. Kuma kowanne daga cikinsu ɗinnan umarnin Allah zai bi in ya kula da ita. To wannan su ne mata. To ita mace, kamar yadda muka faɗa, tana da haƙoƙi, ita ma ana da haƙoƙi a kanta a dukkan matakan nan da muka faɗa nata guda 3.
mataki na farko mutum ya san tunda Allah ya halicci annabi Adam da Hawwa'u dama ya so a zauna duniya tsakanin namiji da mace. Tunda Allah shi haɗa wannan zaman to dole a yi haƙuri a zauna. Kuma sannan Allah ya kasa hukunce-hukuncensa kashi uku. Akwai abin da ya shafi mata kaɗai, dokoki ne Allah ya sauka amma da mata kaɗai yake magana. Akwai dokokin da Allah ya saukar da maza kaɗai yake magana. Akwai mafi yawan dokokin da Allah ya saukar sun haɗa maza da mata. Waɗannan dokoki na Allah da ya saukar mu akan mata, da wanda ya saukar wa mata game da mu ko game da shi, to wajibi ne mu karantar da iyalanmu da matanmu waɗannan ƙa'idoji. Ƙa'ida ta farko, mu san cewa a asalin halitta da namiji da mace duk ɗaya ne a wajen Allah. A wajen makoma da namiji da mace duk ɗaya ne a wajen Allah. A wajen sakamako da namiji da mace duk ɗaya ne a wajen Allah. Amma akwai wasu hukunce-hukunce da Allah ya bambanta maza, akwai wasu hukunce-hukunce da Allah ya bambanta mata. Waɗannan hukunce-hukunce da suka shafi maza, Allah ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ta'ala ya fifita jinsin maza akan jinsin mata, sai ya faɗi dalili, sai ya faɗi dalilai guda biyu. Wannan ƙiwama sai Allah ya ce shugabanci ya bamu, shugabanci kuma takalif ne ba tasharif ba, wahala ce aka ɗora maka, cewa har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake kare matarsa aka kashe shi dan aljanna ne. Wani shirgegen ƙato zai taɓa maka mata ka sha gaba, ya ɗauke ka ya nana da ƙasa ka sheƙa lahira, to aljanna za ka, saboda ka shiga gaban ka kare matarka. Man qutina duna ahlihi fa huwa shahid. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum li ahlihi, mafi alherinku sune mafi alheri ga matansu. Wa ana khairukum li ahli, ni ne mafi alheri ga matana. Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya shigo gida yana mu'amala da mu a matsayinmu na matansa, don haka in muna aiki ma kana fi mihinati ahlihi, fi mihinati ahlihi, yana shiga cikin harkokin iyalinsa, in ana aiki ya shiga a yi da shi. Wasu na ga taimaka wa iyali a cikin aikin gida kamar kaskanci ne, sai a ce ta shanye shi, wallahi tare ya kawai biye mata yake yi, to wa za ka biye wa da? Biye mata yake tare da shi, har ma aiki yake mata a gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa matansa aiki a gida, yana shiga cikin harkokinsu, yana jin bukatunsu, yana jin damuwarsu, yana hira da su, har ma yana ba da zama a bashi labari. Nana Aisha ta taɓa ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kissa ta wasu mata guda 11 wanda ake kiransa hadisi Ummu Zar. Ya zauna ya saurari kissa tun daga farko har ƙarshe, bai ce ke ina da aikin yi. Sai ta gama kawai ya ce to ni ne misalin ki ta ƙarshen. Shikenan kawai tashi ya fita. Sannan ya ce ina ganewa in kika yi fushi, ina ganewa idan muna shiri da ke. Ta ce ta wace hanya? Sai ce yawwa in za ki rantsuwa, in na ji kina wa rabbi Ibrahim, to mun dan samu matsala kenan. In na ji kuma kina wa rabbi Muhammad, to mun zauna daidai kenan. Ta ce wallahi kuma haka ne, amma sunanka kawai nake kauracewa, kai kana zuciyata. To wannan mu'amalar ta zamantakewa ba ana nufin mu ɗauki matakai guda biyu mabambantan juna ba. Akwai waɗanda suke sakawa matansu dama har abin ya kai ya wuce haddin shari'a. Akwai kuma waɗanda suke gallazawa matansu har ya wuce haddin shari'a. To waɗannan biyun duka halaka ne. Wani zai shagwaba matarsa ya batta abin da ta ga dama take yi. Yanzu akwai wani dokta muna hira da shi a Kano, sai ce min ai ni wani aboki na malam yayi wani abu, na ma ina so mu haɗu da kai tambaye ka. Na ce me yayi? Ya ce ai ritaya yayi,
na shi irin ritaya, ice ta shugabancin gida. Ice matarsa musifaffiya ce, sai ran ne ya tara su da 'ya'yan, sai ya ce hajiya, yanzu ke ce shugaba a gidan nan. Duk muna ƙarƙashin ki ne da 'ya'yan sai abin da kika ce. Ya sauka da kan kujera ya ce hau ki zauna. Me za a yi? Yanzu ita ce mai gidan. Ita in kina da wani abu da za ki sa ni sai ki gaya mu, in ba wani abu da za ki sa ni sai in tafi masallaci. Wai shi ya yi haka ne don ya huta, shi ne yake ga abokin nasa, ai yanzu na huta, ba ni da wata matsala. Hajiya ce yanzu komai ita kudin cefa ne, yara makaranta, faɗa, ni ma in na makarata mun faɗa, kowa yanzu ita ce shugaba a gidan, na huta. In kuma akwai wanda zai gwada to bismillah. To saboda haka musulunci duk abin da kaga yayi akwai tsari. Da ya baka shugabanci sai ce ka zama mai adalci. Da ya baka shugabanci sai ce ka zama mai amana, ka zama mai nuna ƙauna, mai nuna soyayya, mai nuna girmamawa, kar ka zama mai cin zali. Shugabancinka kenan. Ita ma sai aka ce to an bata shugabanci a gida. Shugabancinta ita ma ta tsaya ta kula da yara, ta kula da mai gida, ta kula da harkokin gida. To akwai wasu mas'aloli guda 7 da ake ƙoƙarin sai an ziga matan musulmana tawaye a kansu. Mas'ala ta farko ita ce mas'alar rabon gado. Wasu kan ce to me yasa in musulunci yana girmama mace, don me zai sa an zo rabon gado ya ce a ba ta 1 a ba namiji 2? Ai kamata yi kowa a ba shi 2 shine an yi daidai, amma ta karɓi 1 namiji ya karɓi 2 nan babu adalci. Sai mu ce a'a, ba adalci ne babu ba, kai ne baka fahimci meye kalman meye adalci a gurinka ba. Wajen fassara adalcin ne kai baka fahimci adalci ba. Shi musulunci wannan abin da ka kira ba adalci sunansa ba, sunansa daidaito. Shi kuma adalci a saka komai inda ya dace. Shi kuma daidaito a daidaita kowa da kowa. To shi musulunci adalci iya da shi ba daidaito ba. Zan ba ku misali, wanda yake da mata 2, ɗaya mai jiki, da aka za a ɗinka mata hijabi sai aka ce yadi 6 za ta ci. Ɗaya kuma siririya ce, da aka za a mata hijabi aka ce yadi 4 za ta ci. Sai siyo yadi 10. In zai adalci, ya kamata ya yi? Mai jiki a bata yadi 6, mara jiki a bata yadi 4. In kuma za a yi daidaito ya za a yi? A ba wannan 5, a ba wannan 5. To in aka ba wannan 5, ina ta samu 1 ta cika? In aka ba wannan 5 ya mata yawa, in aka ba wannan 5 ya mata kaɗan, to ya za a yi? Shi ne abin da suke cewa a yi daidaito. Da mai bukata da mara bukata da wanda yake a raba musu daidai. To kaga me ya kamata a yi a nan, a daidaito ko adalci? Adalci. Ke mai jiki ce, tela ya gwada ki, ta ce za a baki yadi 6, ungwa 6. Ke kuma mara jiki ce an gwada ki an ce yadi 4 ne zai miki daidai ga yadi 4. To ni me yasa ba cika mun bi ba, sai ce ke ma zama buleliya irin ta. Ga abinci nan na aji a su je ki cinye shi ki zan buleliya, sai a auna ki a ce kin ci 6. Kaga wannan shine adalci. To da aka zo wajen rabon gado, Allah adalci yayi ba daidaito ba. Mace mu ne za mu ci da ita, ba ita za ta ci da kanta ba, ba kuma za ta ci da kowa ba. Ba littafin da za ka gani da aka ce mace ta ci da wani, ko ɗanta, ko babanta, ko mijinta, duk mu za mu ci da ita. In tana yarinya, wa zai ciyar da ita? In tana mata aure, wa zai ci da ita? In tana uwa, wa zai ci da ita? ‘Ya'yanta. To me buƙatar ta ga kuɗi? Ya zama daidai da namu. In za a auro ta, wa yake ba da sadaki? Miji.
wa yake yin cefane, wa yake biyan haya, wa yake lefe, wa yake biyan kuɗin ruwa, wa yake biyan kuɗin wuta, wa yake biyan kuɗin makarantar yara. In za a asibiti wa ake kawa bil, duk wa ake kawa miji. Sai mu ce to da ba dan Allah ne ya ce ai haka ba, to sai mu gwada na shekara ɗaya, a raba gado daidai, a raba ɗaukan nauyin gida daidai. Hajiya, wannan tam ɗin ni na biya kuɗin yara, tam na gaba ke za ki biya. Wannan shekarar ni na biya kuɗin haya, shekara mai zuwa ke za ki biya. Ni na siyo buhun shinkafa da ya ƙare, buhun shinkafa na gaba ke za ki siyo. Kuɗin mai gadi ni na biya, ke za ki biya. Wannan watan ni na sai bil ɗin wuta, ke za ki biya a wata na gaba. Mu raba aikin gida daidai wa daida. Ki rabi in rabi, cefane ki rabi in rabi, kuɗin yara rabi rabi, kuɗin makaranta rabi rabi, kuɗin asibiti komai mu raba daidai. Kaga wannan mu Allah ya ɗorawa, bai ɗora mata komai ba. Ko kuma a ce misali a gwada, su a ba su 2, mu a ba mu 1, amma su ɗau nauyinmu. Ko? Su ɗau nauyinmu, komai da aka ce a ba su 2, amma su ɗau nauyinmu. Ce hajji Allah mutata ta lalace, ya za a yi? Ce ai ba komai. Jiya ba biya kuɗin mai gadi, wata ce gashi a biya, gashi kaza. To da Allah ya tashi sai ya adalci ya ce, da ya ba mu 2, sai kuma ya ɗora mana nauyin da zai cinye 2 gaba ɗaya. Duk mutumin da yake tsayawa da haƙoƙin iyalinsa yadda ya kamata, wallahi in ka samu miliyan 1, kafin kai kaɗai ka ci 200,000, iyalinka sun cinye 800. Wallahi in kana kula da iyalinka yadda ya kamata, in ka samu miliyan 100, kafin kai kaɗai ka ci miliyan 10 taka ƙashin kanka, wallahi sun cinye 90. Duk su ake wa hidima da su da 'ya'yansu. Duk kuɗin namu in mun mutu kuma su ake rabawa. Zakar misal hazil unsi, ita da 'ya'yanta duka za a bawa. Kuma in kana da 'ya'ya da mata ma, ba mai cin gadonka a duniya. 'Yan uwanka shaƙiƙai li abbai li ummai, in ban da uwa da uba, ba wanda yake tarayya da 'ya'ya da mata a wajen gado. Duk komai nata ne. To kaga ashe kenan mu mun gamsu a musulunci cewa wannan tsarin da Allah ya shine adalci kuma shine daidai, kuma mun gamsu 100%. Sannan na biyu, sukan ce ba mata ilimi. Duk inda ka ji professors, doctors, ma'aikata duka maza ne. Sai mu ce wannan kam ya kamata mu ba mata ilimi, amma don su yi aikin da ya kamata su yi, mu ma mu yi aikinmu. Shi aikin iri 3 ne. Akwai aikin da namiji ne kadai zai iya, ko shi ya fi dacewa da namiji. Akwai aikin da ya fi dacewa da mace. Akwai aikin da na mace da namiji duk za su iya. To sai mu duba ayyukan, mu duba ilimin. Musulunci ya yarda a ba mace ilimi, kuma a ba mace ilimi dama ta ba da gudunmawa, amma akan abin da ya shafi haƙoƙinta na mace. Babban aikin mace shine ta yi wa maza tarbiyya. Dukkanmu nan kowa yana da uwa, dukkanmu nan kowa yana da uwa, don ba wanda ya faɗo daga sama, ba ko wanda aka tsinta a cikin wani kogon bishiya. To wannan uwar tana da tasiri a kanka wajen tarbiyyarka, ko ba haka ba ne? To kaga ashe kenan dukkanmu nan albarkacin mata ne, kuma kowa zai iya tuno wani abu da babarsa ta taɓa gaya masa, ko ta taɓa nuna masa wanda zai amfane shi. To ku da kuke ƙera maza, shugabannin 'ya'yanku ne, malaman 'ya'yanku ne, masu kuɗin 'ya'yanku ne, duk kowa duniya nan 'ya'yanku ne, kuma a ce ku fito ku zo ku yi rigima da su. Ku ne fa kaɗai mutum zai fito waje a sara masa, amma ya shiga gida ya sara muku. Ko ba haka ake ba? An ce al'imamun Shafi'i ya taɓa yin wata huɗuba, aka dinga kuka, ya ku jama'a ku ji tsoron Allah, za ku mutu, za ku haɗu da Allah, aka yi ta kuka. Sai matarsa ta yaka tana kallonsa, aka ce, ke ya kowa yana kuka, ke ba kya kuka? Ce to ni kukan me zai bani?
ta ce kuma kuna kallon Sheikh Shafi'i, ni kuma kawai mijina nake kallo, wannan an jima in ya shigo gida zai ce min ina tuwo na. yi za ka can kana so ka more mace, ka dinga aje mukaminka daga soro ko daga sitting room. Kai yallaɓai ne ka aje yallaɓai, kawai ka shiga a matsayin miji. Kai shek ne ka aje shek ɗinka daga nan ka shiga miji, ka fito ana gafarta malam. Haka su kake so ka shiga gida ma a ce gafarta malam? A ina. Ai mai sweetie za a ce a cikin gida. Wani yaro ne to babarsa tana kiran babansa baby. Babban malami ne fa, amma ake kiransa baby a gida. Kai kuma yaro a shera nan kirin kaji. Kawai sai ta ce je ka kira babanka. Yana cikin jama'a ana taro ana ta wa'azi, yaro yana zuwa ce baby. Sai wanda ya kalli wannan, wanda ana kallon waye baby a nan. Sai ce ana kiran ka a gida. Kaga a waje shek ne ba baby ba ne, to kaga abin. To saboda haka mata kasu yadda a ziga su rigima da maza. Duk wanda yake ziga sun nan to ba zai musu abin da Allah ya musu ba, tozarta su zai. Sannan matsala ta uku, matsalan hijabi. Wata mata ta taɓa ƙalubalantar mu shekara 17 da ya wuce, da muka yi wani taro na ƙaddamar da shari'a musulunci. Aka kira wata lauya, ta ce me yasa kullum sai a yi ta maganan mata su yi lullubi, me yasa ku ba za ku yi lullubi ba? Me yasa kullum ake cewa mata su sa niqabi, me yasa ku ba za su sa niqabi? Yau da tana nan da ta ga diga mu da niqabi. Gashi Allah ya kawo yanayin da yanzu diga maza da niqabi. Wai me yasa mu maza ba ma sa niqabi? Tace kuma me yasa ba za a yi hijabi kala uku ba? A yi na zawarawa, a yi na 'yan mata, a yi na matan aure. Sannan mu ma mu dinga sa wani bajo, a yi mana wani bajo a duk state ɗin da ake shari'a, a yi maka bajo cewa kai mai aure ne, kuma 3 ko 4 ko 2 ko 1, saboda wacce za ku haɗu da ita ta san da wa take magana. Ita ma a yi mata bajo a sa mata aure ce, a yi bajo a ce bazawara ce, a yi wani bajon a ce wannan budurwa ce, saboda haka ya zama duk inda mutum yake asirinsa a tone. Wasu na gan aka yi haka an yi yanci. Aka dai ba ta amsoshi dai, cewa musulunci ai rufin asiri yake so. Idan mace tana da aure so ake asirinta a rufe. In ba ta da aure so ake asirinta a rufe. Yanzu wata sun yi rigima da mijinta ya sake ta, sai a canza mata bajo, kuma ta sake yin aure a canza mata bajo. A kaulin sai a ta gani, yayi muka ganki da bajan mai aure, gobe bajan ki na ma aure ba. Kai kuma yanzu da kake da 4 sai ka saki 1, sai a canza maka bajan mai 3. Kaga yanzu da asiri ya tonu cewa ashe ko rabu da 1. Kuna nan sai ka sake rabuwa da 1 ko ta mutu, sai a baka bajan mai mace 2. Da yanzu nan da bajo duk zamu gane mai mace 1 anan. Kaga amma kowa yanzu cikin rufin asiri. Ba a san waye mai mace 1 ba, ba a san waye mai 2 ba, ba a san waye mai 3 ba, ba a san waye ma gwauro ba. Ba a san waye ma tunda ta mutu bai ƙara aure ba. Ba a san waye ma wanda bai taɓa yin auren ba. Gashi asirin mu a rufe. Kace saboda haka musulunci rufin asiri yake so. Duk da mun zo zamanin da babu rufin asiri yanzu. Wannan zamanin komai a fili yake, babu wani abu a ɓoye. To me yasa musulunci ya ce mace ta yi sutura? Ko me yasa muka kasa tilasta matanmu su sa sutura ta musulunci? Me yasa? Na taɓa gaya wata mata, ta ce malam kayi magana akan hijabi, me yasa kuke ta matsa mana sai mun sa hijabi cikakke? Nace saboda in zaki fita so kike a sha'awarki ko suke a girmama ki? Tace kamar yaya? Nace in zaki fita waje so kike yi a dinga sha'awarki ko so kike a dinga girmama ki? Idan so kike a girmama ki to ki sa hijabi. Idan so kike a sha'awarki to fito da duk abin da yake so ki fito da shi. Akwai wanda zai yi sha'awa, wani zai sha'awar hannunki, wani mamanki, wani duwawunki, wani jikinki, wani kaza, gwargwadon abin da ya fito. Kowa akwai abin da zai gani ya sha'awa. Shikenan an yi sha'awarki. Katti akan hanya duk kowa ya yi sha'awarki. Maye ya ganki
ya yi sha'awarki, kuma maye zai iya kama duwawunki ma, don ya ce wannan ya yi tudu sai ya sace, domin an gaya mana mayu duk abin da suka gani suka kyasa wallahi sai ya cuta abin, ko ca suka kai fari ne sai ka fara baki-baki. Al'ainu haq, walau kana shay'un sabaqa al-qadar la sabaqahu al-ain. Da akwai abin da zai wuce kaddara, manzo Allah ce da ido ne. Sahabi ne fa yana wanka, ana kiransa Sahal, kawai sai wani Amir ya zo ya kalle shi ya ce kai amma Allah ya maka kyan jiki, baka da tabo baka da dabbare, kawai sai ya faɗi ya suma. Aka ɗauko shi ranga-ranga aka kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce me ya faru, waye kalle shi? Aka ce ai wanda ya ce a kira shi, ya ce ya zaka kashe dan uwanka, halla barakta halla ya qatul ahadukum sahibahu, ya ɗayan zai kashe dan uwansa, me yasa baka ce tabarakallah ma sha Allah ba? Yace so saboda haka musulunci so yake yi kawai wanda zai sha'awaki a duniya shine mijinki, kuma kwalliyarki da adanki mutum 12 iya dake nunawa. Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abla'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw at-tabi'ina ghayr ulbati min ar-rijal aw at-tifl allazina lam yazharu ala awratin nisa. Allah ce kaki bayyana kwalliya sai ga mijinki, caɓa kwalliya mijinki ya kalla, ki caɓa kwalliya babanki ya ga kin yi kyau, ce ka yata kin yi kyau. Allah ya ce na yadda baban yarinya iga kwalliyar yarsa, ya gode maka yarsa tana yin kwalliya. Na yadda baban mijinki ma ya ga kwalliyarki. Kun ji hikima ta Allah, sai ce da babansa da babanta su ga kwalliyarta. Wannan zai ce na gode maka ɗana da ka yi wa ‘yar wani kwalliya, wannan kuma zai ce na gode maka sirikina da ‘yata ta yi kwalliya. Sai ce to ‘ya'yanka da ka haifa za su iya ganin kwalliyar matarka, ‘ya'yan da ta haifa za su iya ganin kwalliyar babarsu, shaƙiƙanta da li'abbanta ‘ya'yansu za su iya ganin kwalliyarsu. Da Allah ya ce da sauran ‘yan uwanta mata kaɗai za su iya ganin kwalliyarta. Sai ce kai hadda ƙananan yara waɗanda ba su san al'auran mace ba, su ma ‘ya'yan sai da ya ce waɗanda ba su san al'auran mace ba. To kaga yanzu yadda muke shiga, da yadda ‘ya'yanmu suke shiga, da yadda matanmu suke shiga, abin takaici ne. Sai an zo bukukuwa ma, daga irin shigar da ‘ya'yanmu suke da irin tsiraici da suke fitarwa. Ai ta la'anarsu a duniya kuma a cewa za a yi aure mai albarka. Wannan sutura daraja ce, amma kai mijinta, kai an halatta maka abu biyu, da kwalliya da tsiraici. Matarka za ta iya yin zindir tumbur a gabanka, ba ka haska fitila ka ga tsiraicin matarka, ba laifi ba ne. Ta ga tsiraicinka ba laifi ba ne, ku yi wanka tare. Amma kuma wannan abin da ka je ka kashe kuɗi ka auro, kuma ka ce wai ya fita kan titi kowa ya gani, saboda rashin kishi, kowa ya ga jikin matarka tana ɗaga hammata kowa yana gani, tana fitar da mama kowa yana gani, kuma kai kana alfahari kana jin daɗi cewa matarka ta yi tsiraici ita ta cinye a gurin. Ai kaya mai shara-shara ana hango kalar kayan ciki da tasa, ana hango kalar pant ɗinta a cikin taro, kuma mutum yana jin daɗi, ya burge mutane. Tsaraici matarka ta aure, to me amfanin ku shiga ɗaki da ita, ko ka sa ɗakin gilas kawai mu dinga gani, domin tun da gashi mun gani a waje, to me za ka ɓoye mana, me ba a gani ba. To wannan abin shine sakacin da muka yi, kuma sai mun gyara. Wannan shine abin da suke cewa mun ƙi mu bar mata su shiga tsirara. Akwai wata hajiya da muke magana ta ce ai malam, ta ce ni da na zaura a turai ni na ga abin mamaki. Ta ce ranar ina lissafa abin da ke jikin bature sai da lissafa 8. Kaga zai sa maka gajeren wando, sannan ya sa abin nan ta cikin nan me ake kiranta, sannan kuma ya kawo wandonsa ya sa, sannan ya kawo riga ya sa, ya kawo wannan air palmaran din nan ya sa, ya kawo coat ya sa, ya kawo necktie ya sa.
sai kuma matarsa ta ɗauki riga ɗaya zillin zil ta makala ya kama hannunta su tafi taro. Kuma kwa gani ta ce wai namiji ya yi sutura mace kuma ta fito tsirara. Ta ce in ka ga bature cikin mutunci za ka gan shigan mutunci suke yi, amma ka kalli matansu kuma ya ga wata riga ɗaya ce tak kawai za ta makala ta juya ta kawai shikenan ta fito da mamanta ta dan makale haka shikenan, nan kuma iya cinya nan shikenan an tsaya haka, sai ya kama hannunta su tafi taro. Kuma wasu ce ana fyaɗe. To wa za a fyaɗe da? Kun ta wajen an faɗe mai hijabi? Ai baka ma san wace kala ba ce. To wannan yanayin shine abin da ya kamata wannan doka ta yin sutura in za a fita. Sannan abu na hudu, dokar shiga gida da fita. Wasu kan ce an matsa, don me yasa za mu ce kan mutum ya shiga gidanka sai ya nemi izini. Yanzu mafi yawa gidajenmu a buɗe suke ga kowa. Ga matan mutum kowa ya zo, abokai, ɗan uwa, ma'aikata, kawai shi kenan. Ba wani wanda za a ce ya tsaya. Wannan doka ta suratun Nur duk mun kakkarya ta. Da Allah ce ka kowa ya shiga gidanka sai ya tsaya ya ce assalamu alaikum in shigo. Allah ce an ce ka koma ma ka koma. Yanzu kana yin dokar nan zaka fara bata da yan uwanka, ce ya tsananta. Wai wannan kalmar tsananta ne ba masu a gaya mana. Kuma yanzu gashi mu an tsananta bana an ce kowa ya rufe ya takunkumi in baka yi ba daure ka. Wata ƙasar ma har tara ake wa mutum ya tafi kurkuku akan wannan abin. Amma na Allah sai a ce wai an matsa. Gashi ne yanzu an matsa maka kuma ba yadda za ka yi. Amma na Allah sai a ce ya matsa, mijinta yana da matsawa, to an matsa ɗin. Na biyar shine aiki da karatu, yin karatu da yin aiki. Mun yadda matanmu karatu, mun yadda ma da su yi aiki, amma wani irin karatu, wani irin aiki, a ina kuma? Matanmu suna karatu, matanmu suna aiki, amma ya kamata su yi karatu, ya kamata su yi aiki, kuma wani irin aiki ya kamata mace ta yi? Mafi yawa malamai suka ce kamata ya matanmu su dinga aiki a ɓangarori guda hudu. Na farko ɓangaren koyarwa, musamman a ƙasashen da suke yin makarantun mata daban na maza daban. Matanmu su karantar da 'ya'yanmu, don sun fi mu haƙuri wajen koyar da yara. Sannan na biyu, aikin asibiti. Ɓangaren aikin asibiti, wannan aiki ne da ya kamata a ce mata su ne suke yi, musamman ɓangaren mata. An gayyace ni rannan asibitin Aminu Kancin Hospital, ɓangaren gynecology, wani profesa muke magana da shi, sai raga duk maza ne a gurin, kuma ana maganan cututtukan mata da yadda ake ganin gaban mata da yadda ake, nace ina mata? Nace ai malam ba sa wannan karatun, yana da wahala ne. Ko mijinta ya hana ta ko babanta ya hana ta, ko kuma ta fara ta sare saboda ana dadewa ana shekaru. Nace ta yanzu ku kuke dudduba, suka ce mu ne mana za a yi larura ce. Mun kama ta yanzu suna da larura ku kuke, suka ce ai har hannu muke sa a ciki. Ya za a yi to tunda ba macen da ta iya, mu muke sa hannu a gaban su in akwai wata larura da za a sa hannu a gaba. Nace to wannan kalubale ne. Kace wallahi malam, suka ce da nas da bangaren abin da ya shafi likitoci mata muna da karancin su. Yaran mu ba sa dagewa, wata mijinta baya ba ta support, wani mijinta baya ubanta ba, wata kuma talauci, wata wahala. To da kalla sai an shekara 7 ana yi. To kun ga ashe kenan ya kamata yakka ka nuna mata karatun da ya kamata ta yi mai amfani, wanda za ta taimaka al'umma, kuma wanda bai shafi mutuncinta na mace ba. Amma ka bada matarka ta zama sakatariyan wani a ofis, albashinta duk a kwalliya zai kare saboda ta ƙara zama sakatariyar sosai. Ba ta maka dariya, tana wa mai gidanta dariya, ba a kula da fayil ɗinka, kawai ka ga mata wani tana dafa wani shayi a ofis. Sa a kawo shayi, a kawo to ko a ɗan kawo muku biski, a no ba ma bukata, to a sa ko a ka kaza, wai saboda dai ka a yi fushi da ita a wajen aiki. Tana dariya,
da ta fita sai da ta shiga ban ɗaki sai ta jaje kanta ta ƙara gyara jan bakinta. Wani ai ba aiki ba ne. Wani an aikin to me za a samu? Me za a samu? Ka ce kuɗi. To an samu kuɗin kai me za su yi maka kai mai gidan? In ka ce matarka ta je ta yi aikin da bai kamata da mace ba, ta je ta yi ta samu kuɗi, to kuɗin kai me zai maka? Me take ma da kuɗin? Sai dan ita take rike ka. In ko ita take rike ka wannan ko ina ta je ma ba ruwanka. To wannan ita ce mas'ala ta. Mas'ala ta 5, mas'alar biki. Da yawa in muka ce mata su ware su yi bikinsu su kaɗai, maza su ware su yi bikinsu su kaɗai, kuma kada namiji ko ɗaya ya je inda mata suke yin biki, kuma ka a ɗauka a bidiyo ko kuma a yi hoto. Inda maza suke bikinsu kuma zama maza su kaɗai ne, kada mata su zo, sai a ce mun matsa. To wannan ba matsawa ba ce, girmama macen ne. Na taɓa ba ku kissa wani da auren da ya mutu akan an yi bidiyon mata wani an turawa wani shi yana ƙasa waje ya ga matarsa tana rawa an ɗauka a wajen wani biki. Kuma wanda ya ɗaukan ya dinga ɗaukan ƙirjinta. Mata ku je ku yi bikinku ku kaɗai mata, ba namiji kuma ba wanda zai ɗauka. Duk a ƙwace wayoyin kowa a ce a shiga a yi biki. A gama sai dai a ba da labarin baki. Sai su ce a wannan matsawa ce. To ya kuke so a yi? A ban mu cashe. Maza su gani, alhaji ya ganni, alhaji ya ganta, ita ce a gaba matar malam, matar shehi tana bi, matar wani tana bi, muna tiƙar rawa, ana ɗaukan mu ana nuna a bidiyo. To wannan shine mu aka yi mana daidai. Amma wannan wanda malam ya ce a yi mata su ware daban ba maza, maza su ware daban ba mata, an matsa. To an matsa ɗin. In ko ba a matsa ba za a matsu ai. Me laifi ku je ku yi bikin ku kaɗai mata? Mi namu mu kaɗai maza? Me laifi dan an ce ka ɗauke ku a bidiyo a babbaza ku a duniya ana ganin tsiraicinku, jikokinku suna gani, ‘ya'yanku suna gani, sirkanku suna gani. Wannan shi ma yana cin abin da ana magana akan mata ake yawan kawo shi. Da ku sai mun kula. Mas'ala ta shida shine mas'alan kwalliyar mata, wanda ya haɗa mai da mace fara, mace ta yi abin da za ta koma fara in baka ce, da mas'alar aske gira, ko a satin wata ta tambaye ni, akarama kalla, wai an ce aske gira haramun ne, nace to rage tafa da gyara ta, nace to me yasa zaki rage ki gyara? Wallahi malam mijina ne naga yana kalla a waje, to shine nake so na yi abin da zan ja shi gida. Nace to ba sai ki aske gira ki ba, ko ki nemi dan wani abu da zaki dan jagira mana ki sa mata ta yi sharp din da zai burge mijin naki. To ina da tambaya ta biyu, tace yanzu ana yin wani abu ko plastic surgery ana yin sa wai a Misra, ana yi wani Swan wani kamfani haka, suna gyara idan mace, a gyara hancinta, a gyara mamanta, a gyara jikinta, a cire mata teɓar ciki, wasu saboda sun fahimci rashin gyaran yakan ɗauki hankalin mazansu su yi waje. To ya halatta ta je ta yi wannan? Nace za a bin haya kai haka? Nace to ai da duk baki da waɗannan, tace dira da su. Nace to waye karar da su? Tace shi ne. Nace to ba sai ya haƙura ba? Duk kina da su suka ƙare a gurinsa, ko ba sai shi ba nasa, shi ma nasa fa sun ƙare. Shi kuma ina zai je nasa plastic surgery din? Kawai ki haƙura, kawai a zauna haka a lallaba a yi haƙuri. Dama shi yasa Allah ya ce soyayya da tausayi. Idan kana zaune da yarinya, farko ku yi soyayya, in an tsufa a tausaya wa juna. Ka ƙare ta ƙare, a haƙura a ƙarasa a haka. Amma mace dan ka daina sha'awarta kuma sai ka wulakanta ta, ba kai ka ƙarar da ita ba. Kamar da wata mata ta ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙuruciya ta ya aure ni, yanzu ƙuruciyar ta ƙare. Akala shababi wa nasartu lahu ma fi batni. Tace ya cinye min ƙuruciya kuma na gama zazzage masa 'ya'yan ciki na, yanzu na ga na tsufa sai ya min zihari zai kore ni. To wannan yana cikin shi ma matsalolin da ake tattauna. To kwalliya iri biyu ce, a kowace musulunci iya da a yi, mace za ta yi kwalliya
ta sa sarƙa, ta sa ɗan kunne, ta sa awarwaro, ta sa manduwa don taimaka kwalliya, wannan ya halatta. Amma ba a yadda ta kankare haƙoranta don ta yi shirya ba, ba a yadda ta aske gashin girarta don ta yi maka shaf ɗin da kake so ba, ba a yadda ta goga wani abin da zai mai da ita fara ko ta sha wani abin da zai sa ta yi ƙiba ba, sannan ba a yadda ta yi zane da wuta a jikinta ba, ba a yadda da wannan ba, ko ba a yadda ta yi ƙarin gashi ba. Akwai wani gashi da ake kawo yanzu daga Brazil, to nan na duba intanet sai na yi bincike akan wannan gashin, ashe siyo shi ake yi, mata suna yin gashi har baya, sai ta je ta biya kuɗi sai a siya, sai a sa kilifa a cire gashin, sai a sa shi a chemical, sai a sa a cikin leda sai a siyar. To nan in sun siya, in aka samu ƙwararriyar mai kitso sai ta dinga ɗaura wancan na waccan matar akan na wannan matar. Yanzu kana taɓa gashin ba na matar ka kake taɓa ba, gashin wata ce a Brazil. Kana shafa gashin Brazil kana jin daɗi, na wata baturiya ce a Brazil kake taɓawa, ba na matar ka bane. Shi yasa malamai suka ce to abin da yasa aka ce ka a ɗauko gashin wata ɗora akan wata, an tsine wa mai ɗora da wacce ta ɗora. Na farko an yi yaudara, an yi ƙarya, ba gashin ta bane. Na biyu, in an cire gashin wani najasa ne ko ba najasa bane. Na uku, ya halatta wani ya cire gashin kansa ya siyar. Na hudu, lokacin da matarka ta ɗora gashin da ba nata ba, in kana taɓawa gashin da kake taɓa na waccan matar, daidai ne ka dinga taɓa gashin wata mata? To me bambanci tsakanin ka taɓa gashin mace baya kanta da kuma ka dinga taɓa gashin mace yana jikin wata? Yanzu kana shafa gashin nan, alhaki ake ta baka, Allah ya isa ake taimaka, saboda gashin matan wani kake taɓawa ta Brazil. Ba na matarka ba ne. To me burgewa a cikin wannan? Da haka suka ce shi sa shari'a ta ce ka a yi, amma a yi kitso da zare da ulu da leda, wannan a yi gida-gidan nan ya kyau, wannan ba matsala. Amma a ɗauko gashin wata a ɗora kai, tsinuwa ta tabbata. Shiga siyasa domin mu nemi mukamai, mu fito mu kwaci haƙƙinmu. To shi ne muka ce amma bari mu tambaye ka, me wannan abin da zamu yi yayi daidai da musulunci ko bai daidai ba? Na ce bai daidai ba. Kwata-kwata ko ku koma gida ku je yayan ku ina yan da kuka haifa? Haka makalla ce ina suke? Ku turo musu musu faɗa su je su kula da ku. Duk abin da kuke so a duniya Allah ya ce su yi muku, in ba haka ba zai sa su a wuta. To ai wani malami ya ce ya halatta mu tsaya takarar 'yan majalisa na jiha da na tarayya, da kuma a bamu mukamai irin ministoci, kwamishinoni, wane ne ce to da me ya kafa muku hujja? Suka ce da kissar Bilkisu, cewa Bilkisu ta yi shugaban ƙasa a wata ƙasa. Na ce lalle Bilkisu ta yi shugaban ƙasa, amma lokacin da ta yi shugaban ƙasa ai ba musulma ba ce. Na ce kuma bayan ta musulunta ba a ce mana ta ci gaba ko ba ta ci gaba ba. Kissa ta ƙare ne a lokacin da ta musulunta, amma ta ci gaba ba ta ci gaba ba, ɗaya kenan. Na biyu, wannan shari'a ce ta al'umman da ta gabace mu, ba irin tamu ba ce. Shin za mu iya kafa hujja da wannan a matsayin shari'ar mu? Na ce sannan na uku, tun da ake daular musulunci kaf, babu daular da mace ta taɓa shugabanta sai ƙwaya ɗaya, Shajaratul Dura, a wani ɗan yanki a cikin Andalus. Ita ma kuma matsala aka samu, kasawa ta yi, sai ta sauka ta auri wani, sai ta naɗa shi, take juya shi daga cikin gida. Da mutane suka ce mace ba ta shugabanci, sai ta ce to zan auri ɗaya daga cikin ku. Yan shura ne suka haɗu suka ce ba mu yarda mace ta shugabanci, ta ce to zan zaɓi ɗaya a cikin kun aura. Sai ta duba wanda ya fi kowa rauni, ta ce to wannan nake so zan aura. Aka ce me yasa kika zaɓi wanda ya fi kowa rauni? Ta ce saboda in dinga yin shugabanci daga gida. Na ce ai in an kira ki bisa cancanta aka baki mukami ki karɓa, inda ya shafi mata. Amma ku fito ku yi gwagwarmaya, ku ce kuna faɗa da maza, kuna neman haƙƙinku, kar ku yarda da wannan yaudarar. Amma in aka ga cewa kin cancanta a baki minista wanda ya shafi haƙƙin mata, ko kin cancanta a baki kwamishina
ko kin cancanta a baki wani guri da zaki taimaka wa al'umma kuma ya dace da mata, ki karɓa. Nace duk ƙasashen duniya sun yadda ana wannan, har da na musulmi ko ba yadda za su. Amma dai kada ki kuskura ki fito ki ce za ki yi rigima da maza akan irin waɗannan abubuwa, musamman a siyasar mu ta Najeriya. Akwai matsala babba. Suka ce to sun gode, ko sun yadda ko ba su yadda ba dai ba daɗi dai. Ita dama abu ba abinda mutum yake so zaka gaya masa ba, abinda zai masa amfani ko abinda zai zame masa tsira. To ina ga wannan shine kaɗan daga cikin abubuwa da suka shafi mata, wanda ko muhimmai shine dai mutunta juna da girmamawa. Kai na gamsu duk abinda Allah ya ce mu yi da wanda Allah ya ce mata su yi ba wanda izalince mu. Kuma na gamsu na yadda 100% cewa ba za mu taɓa samun fahimtar juna tsakanin mata da maza ba, a zauna lafiya ba, kowa ya tsaya kan haƙƙinsa ba, sai mun bi abin da Allah ya ce. Kuma na gamsu duk wata hanya da za mu bi domin mu yi abin da muke so ba zai warware matsalar mu ba. Matsalar da ban kawo muku ba ta ƙarshe shine matsalar ƙara aure, wanda aka tambayi wani profesa musulmi a America. Wata ta ce tana da tambaya. Me tambaya ki? Ta ce me yasa musulunci ya ce namiji ya ƙara aure amma bai ce mace ita ta ƙara aure ba? Na'am? Wai me yasa kai aka ce ya halatta ka auri 2, 3, 4, ita ko bai halatta ta auri 1, 2, 3, 4 ba? Na'am? Wace amsa ya kamata a bata? A ita bace kafira ce, ba musulma ba ce. Wace amsa ya kamata a bata? Na'am? Wacce ita yi ciki na waye? To shi ya yi amfani da hikima ya ba ta amsa guda 3. Ya ce na farko, musulunci ya tabbatar namiji ba zai iya gamsuwa da mace ɗaya kawai ba, ko akwai masu gamsuwar to kaso 10 ne cikin 100, amma kaso 90 ba sa iya gamsuwa da mace ɗaya. To ku anan turai bambancinmu da ku, kun halasta zina, mu mun haramta ta. Da zina halacce a musulunci da ba mu da bukatar ma ƙara aure ko mayin auren. Sai ka aje ɗaya a gida ka fita kai ta shegantaka ka a waje. Kenan ba shi kenan ba? Don me za ka yi 4 bayan ga ɗaruruwa a waje? Ta ce bambancin duk wanda ya halatta zina to ba shi da bukatar ya ƙara aure kwata-kwata. Saboda za ka same su da yawa a waje. Ya ce mata to tambaya ta shi ne, ki gaya min mutum ɗaya a turai wanda yake da mace ɗaya kuma ya tsaya a kan mace ɗayan kawai, ba shi da ƙawa ba shi da abokiya. To rashin wadatar da ya sa su ma mazan sun kasa wadata da mata ɗaiɗe, su ma matan su suka kasa wadata da maza ɗaiɗe. Da haka tana da abokanta maza, kana da ƙawayenka mata. Sai ta je ta yi harkokinta da abokanta maza, kai ma ka je ka yi harkokinka da ƙawayenka mata. In dare sai a haɗu, sai a ci wai matarka ɗaya mijinta ɗaya. To wannan ɗaya ne mu yadda da shi ba. Ɗayan banza ɗayan wofi ne wannan. Ka aje ɗaya a gida ka tafi kana harka da 100 a waje. Kin aje ɗaya a gida kin tafi kina harka da 100 a waje, kuma ki ce wai mijinki ɗaya? Ƙarya kike yi, mijinki ɗaya na zobe, amma ragowar mazan naki mu san adadin su ba. Kai ma matarka ɗaya ta zobe, amma ragowar matan ba mu san adadin su ba. To musulunci da yace zina haramun ce, to sai ya baka dama ka ƙara. Sannan kafin ka ƙara sai da ya sa sharaɗi da doka. Yace ban yadda ka ƙara ba sai in zaka iya adalci. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In ba za ka iya adalci ba, Allah ya ce ka tsaya a ɗaya. Zaka duk wanda ya tsaya a ɗaya ni bai min laifi ba, saboda ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ka tsaya a ɗayanka. Kuma haka ne daidai. Akwai mijin mace ɗaya wallahi in ya ƙara ta biyu sai ya halaka. Akwai mijin mace biyu in ya tsaya ɗaya wallahi sai ya halaka. Zaka in ɗaya ne za ka iya ka tsaya a ɗayanka, kuma ba kai wa kowa laifi ba.
in ma wallahi kace ba za ka yi auren ba in dai ba za ka yi zina ba, malamai sun ce wallahi ba laifi in dai ibada ce ta shagaltar da kai ko yi wa addini hidima. Suka ce Ibn Taymiyyah ya rubuta littattafai wanda za su iya cika masallacin nan, amma bai yi aure ba har ya mutu, kuma bai wa kowa laifi ba. Imamun Nawawi duk kuna jin labarinsa mai Riyadus Salihin mai arba'u, har ya koma ga Allah bai aure ba. Akwai littafi ma da wani ya rubuta sunansa Al-Ulama'ul Uzzab allazina atharu ilma ala zawaj, ya kawo mutane 36 ba wanda ya taba aure a rayuwarsa har da mace. Don haka ne ma Ibn Taymiyyah ya ce yin aure ga mace ba wajibi bane idan ba za ta yi zina ba. Wata mata ta ce ya Rasulullah wai me ya haƙƙin miji akan mace? Yace da yana da gyambo ki sa harshe kina lashewa biki bi haƙƙinsa. Ta ce wallahi ba zan aure ba. Kenan annabi ya ce to shikenan sai ki je ki kula da kanki. Kuma bata yi auren ba har ta mutu, kuma bata yi kowa laifi ba saboda bata yi zina ba. To kaka ga mutum ya ƙin aure ka dinga zagin sa, in dai ba lalatacce bane, baya zina baya luwaɗi, mace bata zina bata maɗugo, shikenan ta je ta yi rayuwarta ta ibada, karatun Qur'ani, hidima ga al'umma har ta rasu bata yi laifi ba, kuma aljanna tana nan tana jiranta in ta bi Allah. Wani ko mijin mace ɗaya ne alhaji, ranka ya daɗe zauna da matarka ɗaya ai ta bugawa haka ta tafiya, aljanna na nan na jiranka. Ka tsaya ga matarka ɗayan, ba a ganin ka a waje a wani guri kana leƙe-leƙe, ba ka ɗaukan waya kana kiran wata ko kana chatting da wata, ga ɗaya a gida kana chatting da 7 a waje. Kaga wannan sun zama 8 kenan maimakon 4. To ka wadati da ɗaya, alhamdulillah, tsaya a ɗayarka haka mutu. Kalas hajiya ki sa malam albarka ya ce duk mai ɗaya tsaya a ɗayansa, amma ba chatting a waje. Kai ko mijin biyu ne to ƙara. Ce hajiya Allah ne ya halatta da in fita waje ina iskanci ƙaran ƙaro, kuma an ƙaro ba za a taɓa haƙƙinki ba, duk abin da yake zuwa gurinki 100% yana nan. Wacce ita ma akwai nata. Saboda akwai masu ƙara aure na ganganci, na gansu da yawa a Hizba. Mutane sun zo suka yi rijista wajen mutum 1000 za su yi aure, duk na kore su. To in mutum ya zo ya ce maka zai aure sai kaga ƙarawa zai, in ka tambaye shi to ina mata kawai can, in tura 'yan Hizba a je a ga gidansa, sai a ga gidan ma tukunna ma ba kyau ba gyara, matar ba abinci ga yunwa, kuma ya zo ka ƙara masa aure. Ba a karama kalla, mun daina auren ganganci yanzu. Ka je ka riƙe waccan, in ka ƙara halaka za ka yi. Amma akwai wanda yake da halin ƙarawa, shi kuma ya ƙara kai ya halaka. Kai ko in ka ƙara halaka zai, kai ko shi ko in bai ƙara ba halaka zai. Ƙara da ka je kana bin kwararo a kama ka da mutuncinka a yi ma bidiyo, kuma yanzu duk 'yan iskan yaran nan sun iya bidiyo wallahi. In kana iskanci yanzu ma ba abokin iskanci ɓoyayye. Bidiyo yanzu ana ɗaukan mutum da gilas, ana ɗaukan mutum da bairo, ana ɗaukan mutum da links, ana ɗaukan mutum da agogo, ana ɗaukan mutum da har fitilan nan. Ɗakin da za ku shiga ko kun kashe sai yarinya ta yi bidiyo. Alhaji ya tuɓe zindir, ranka ya daɗe ya tuɓe zindir, ta masa bidiyo. Sai ta yi kilib na minti 1 ta tura mata ce Alhaji ga abin da ya faru. Ya aka yi haka? Ban 100 ka sai mun sabuwar mota. Ko in saki, za a turo. Malam yarinya ta zo ofis duk ya rikice, ashe bidiyo ta yi masa. A sallamu kowa a ce ta shigo. Ce ban kaza an gama, tura min kaza a akawun, saboda ta kama shi. Da mutuncinka ka je ka tuba wando a wani guri, ka tuba riga a wani guri a yi ma bidiyo. Ha kawai. To masu kwaɗayin nan yanzu kowa layi hankali. Kaka kuskura ka tuba wannan kan ba a gidanka ba. Yanzu ba asiri ba sirri, komai ya zama bidiyo. CC kyamara ko ina, ba inda za ka shiga yanzu ka je ka iskanci wallah ba a ganka ba. Su ma yaran da suke iskancin za ka su ma kuka suke, suna yi ana ɗauka. Saboda haka jama'a, in mun ba Allah mun huta. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah muna roƙonka ka cusa mana ganin girmanka da ganin girman umarninka. Allah ka sami maka tawaye. Allah ka samu zama naka. Ka gyara aƙidanmu, ka gyara imaninmu. Allah ka samu yi rayuwa mai kyau.
Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ka gafarta zunubanmu. Wannan ƙasa tamu Najeriya Allah ka zauna da ita lafiya. Allah muna cikin wani muyacin hali, ba wanda zai fidda mu sai kai. Allah ka fidda mu. Shugabanninmu Allah ka cika zukatansu da tausayi, ka cika zukatansu da rahama, ka haɗa su da mashawarta na ƙwarai. Wallahi har tausayin mutum yake in ya samu shugabanci a Najeriya, har tausayinsa nake. Saboda mugayen mashawarta. Wallahi ka zama shugaba ko na local government ko na jiha ko na ƙasa, makaho ake mai da kai, bebe ake mai da kai, kurma ake mai da kai. Wallahi ba za a yadda ka ga komai ba, ba za a yadda ka ji komai ba, kuma ba za a yadda ka san komai ba. Sai ka ga lokacin da kake jawabi kana ƙarya, mutanen ƙasa kuma sun san ba haka bane, saboda wanda suka rubuta maka shirme suka rubuta ma, sun ci amana. Mafi yawan wanda suke kewaye shugabanni wallahi ba waɗanda suke ƙaunar ƙasa ko alheri ba. In ka zo za ka ga shugaban ƙasa an dinga maka wuri-wuri kenan sai an kore ka. Duk zuwan da muke ba da shawara sai da aka yi wuri-wurin da aka hana mu zuwa. Ko kuma a ce me za ka faɗa? Kamar ya me zan faɗa? Nasiha zan yi? Wallahi da duk wata uku sai an kwashe malamai mun je mun zauna da shugaban kasa duk wata uku, amma wallahi yanzu ina ji shekara kusan 1 da rabi wallahi an hana mu zuwa. Wani zuwa da muka yi na ƙarshe ma wani wulakancin da aka yi mana, muna hotel wallahi muka zo dakunan mu a rufe su. Abinda kiɗin da suka bamu a ce na kwana ɗaya ne. Muka zo kowa ya zira, Professor Salih Shehu ya zira nasa bai buɗe ba, waye ya zira nasa sai suka kira ni, akarama kalla duk mun zo ɗaki a rufe. Na ce ni ma na a rufe yake. Muka kira limamin, wallahi kuka ne bai ba. Limamin da yake shugaban ƙasa sallah kuka ne kawai bai ba. Yace haka muke, mun gayyato malamai wulakanta su. Saboda kasa dawo. To haka ake a rufe mutum. Kai kana nan kana la'antarsa, wanda suka kewaye shi, wani ya tsafi, wani ya sa kaza, wani ya kai laya, wani ya kai rufe baki, wani ya canza takarda, wani ya siginecarsa, wani ya kaza. Haka fa ake yi. Sai ka je kusa wallahi. Kuma duk wanda zai faɗi gaskiya wallahi in ya ganka sau ɗaya wallahi ka faɗi gaskiya ba su ƙara bari ka gan shi ba. Ko su ɓata ka a gurinsa su ce kai mutumin banza ne, kana sai ko kuma a haɗa ka da wani a ce ai da wani kuke tare wata siyasa kake ko ɗan wata jam'iyya ne kai sai a kore ka da gurinsa. Ko a yi maka a zaune, akwai wanda ya ce min wani sarki yake ce min sau 4 yana zuwa fada ya ga shugaban ƙasa wallahi amma bai gan shi ba, sai ya ajiye shi sai ya yi awa 4 a ce ya ce ba zai ganka, ko bai sani ba wallahi, sai ya ajiye shi a tafi da shi. To irin waɗannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana son ka in Allah yana son ka tsira sai kewaye ka da mutanen da suna tuna maka in ka manta, suna gyara maka in kai kuskure, suna ƙarfafa maka gwiwa in ka ɗauko daidai. Amma in ka rasa waɗannan to shugabanci ba shi da wani amfani. Ko kai ne wallahi ka zama shugaban ƙasa sai ka zama abin tausayi in dai waɗannan mutanen ne suka kewaye ka. Kuma iri ɗaya ne fa, in ka kori waɗannan ka jawo wasu su ma kansu za su zo su gina. To ashe mu ne matsalar, kullum na gaya mana mu ne matsala. An cire wancan, an sa wancan, an cire wancan, an sa wancan, an cire wancan, an sa wancan. Akwai lokacin da muka je wata ran da malamai, wannan malam Taju, Allah ya saka mada alheri, yawa shugaban ƙasa maganganu masu daɗi ce, ranka daɗe ka ji tsoron Allah, Allah zai tsaye da kai a gabansa zai maka tambaya. Ya ce EFCC da ka kafa ma ita ma tana buƙatar ka sake kafa mata EFCC. Wallahi sai shugaban ƙasa ce la haula wala quwwata illa billah. Sai gashi abinda malam Tajuddin ya faɗa wallahi shi ya tabbata. Wani yaro ya zo ya ce mun yana son aiki, na ce a ina? Ya ce EFCC ko NNPC. Na ce to, na ce saboda bai ce ai malam nan ne gidan kuɗi. To Allah ya samu dace.
Allah ka gyara imaninmu, ka gyara ƙasanmu. Mun yi bayani a BBC a Jamus akan bai halatta musulmi ya shiga zanga-zanga ba. Dukkanmu ba mu amince ba musulmi malamai wani ya shiga zanga-zanga. To da wannan zanga-zanga mun fahimci an ɗaga tutoci sun fi 20 ƙarƙashinta. Kuma an yi abin da ake wargaza ƙasa da shi. An fasa kurkuku, an fasa asibiti, an ƙona police station, an ƙona ofishin 'yan sanda, an fasa ma'aikatar ƙasa, an fasa ofishin kwastam, an ƙona masallatai a wasu gurare, an kashe mutane, an kashe jami'an tsaro. Duk wannan da sunan me? End SARS. To me SARS ɗin nan ne? Dama mu ne SARS ɗin, bankunanmu ne SARS ɗin, asibitocinmu, makarantunmu. Da haka mun faɗi cewa mun ba goyon baya, mun yadda a gaya wa shugaba gaskiya a nemi haƙƙi, shi kuma ya saurari jama'a tun da ƙuri'a ce ta ɗora shi. Amma duk wanda zai zo da mummunan manufa ya mana kashe-kashe, ya zubar da jini, musulunci bai yarda da zanga-zanga ba kwata-kwata. Ko ƙasa ta halatta to musulunci bai halatta ba. So da duk da aka yi zanga-zanga wallahi ba ƙasar da ta koma lafiya. Siriya, kuɗin da ke Siriya, ilimin da ke Siriya, malamai, jami'o'i duk sun rushe. Libya sai da ta kai ana bi kofar gida-gida ana ajiye mutane buhun shinkafa, haƙƙinka na ƙasa, ana baka wuta kyauta. Yau Libya ta rikice, har sai da mutum ake a Libya. Sudan haka ci an gaji da shugaba, burodi ya yi tsada. Da aka shiga rigima yanzu Sudan har ta kai an tilasta wa ƙasar cewa a janye hukuncin shari'ar musulunci. Sannan kuma dole ƙasar sai ta yarda da Isra'ila. Kuma sai sun ba mata shugabanci kaso kaza. Duk mutanen da ake kashewa a Najeriya nan ba a yi magana ba, sai da aka cewa an kashe mutane a zanga-zanga, to ina gawakinsu? Mu muna da gawa ta fi 10,000 a arewacin Najeriya, ina gawa 'yan zanga-zangan guda 5. Amma duk ƙasashen duniya sun yi magana. So da su suka huro wutar a raba Najeriya 3. Mi ta kashe-kashe, mi ta zubar da jini da sunan ƙabilanci, da sunan siyasa, da sunan addini. To mu ba za mu yadda a hura wannan wutar da mu ba. Ƙara mutane su zage mu da mu je lahira a ce an zubar da jini da fatawanmu. Ko an yi kashe-kashe mu muka ce a yi. Ba mu ce a yi ba, ba ma ciki, ba ma goyon baya. Wanda iya yadda da wannan ya bi mu, wanda bai yadda ba ya zage mu, Allah ya isa. Ko ba wanda ya ba mu ko sisi, ra'ayinmu ne kawai muka faɗa. Ba ma aikin gwamnati, ba ma ƙarƙashin kowa. Ra'ayinmu muka faɗa cewa ka a shiga zanga-zanga. A yi addu'a Allah ya gyara ƙasa, Allah ya kawo abin nan. Amma in ana da damuwa a rubuta a kai wa shugaban ƙasa. Muna da damuwa ta tsaro, muna da damuwa ta kaza. In ka yi, ka tsira a gaban Allah. In ba ka yi ba, saura shekara 2 ka sauka, Allah zai kawo mana wani. Kenan, ya fi sauƙi, ko? Allah ya ba shi ikon yi. Allah ya tallafa masa da mutane masu zuciya da su taimake shi ya yi. Allah ya sa ya zama alheri gare mu. Allah kuma ya sa wannan Najeriya ta zama alheri. Allah ya sa duk wanda zai biyo baya fi mana alheri fiye da na gaba. Kada mu zo muna ƙara ma wancan. Jonathan an zage shi. Aka ce sai Buhari. Buhari yanzu ana zaginsa, to kuma wa zai zo a bayansa? Wani iri ne shi kuma? Sai mun yi addu'a dole. Gaba za a dinga ko baya? Allah ka gyara ƙasarmu, ka gyara shugabanninmu, mu ma ka gyara mu. Wannan masallaci na ga wani abu sha'awa da ya bani cewa za a faɗaɗa wannan masallaci. Gaskiya wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma muna addu'a ga waɗanda suka fito da wannan tsari na a ƙara faɗin wannan masallaci. Ko ba ku sani wannan masallaci zama wata babbar cibiya ce. Ba iya ta Abuja ba, a Najeriya gaba ɗaya ana ji da wannan masallaci. Da ka ce An-Nur, kowa ya san masallacin An-Nur. Ana tsaftace shi, ana kula da shi, yana da kwamiti na masana, yadda kamar Saudiya, yadda zaka je komai da tsafta da tsari. Kuma haka muke so dama a yi wa masallatai. A daina barin masallaci da kuttun majina. A daina barin masallaci ana ɗaga abu, ana bi layi-layi da hula. Ana cewa da Allah jama'a a saka kaza da hula. A dinga yin masallaci mu je mu ƙaton gida a GRA. Amma muka tashi masallaci sai mu ɗan gutsira. A ƙofar gidanka sai ka gutsiri wani ɗan abu haka, sai ka ce wai masallaci ne.
ƙaton gidan kuma hajiya na ciki, nan kuma nan za a ce Allahu akbar. Inda hajiya take ƙato, inda za a ce Allahu akbar ɗan mitsitsi. Kai jama'a mu ji tsoron Allah. Amma yanzu alhamdulillah kun ga yanzu wannan filin ai babba ne kuma a cikin gari mai daraja, amma an haƙura da shi cewa ai wajen bauta Allah. To haka muke so a kashe GRA guda ƙato, ai masallaci isasshe, ai masa kwamitoci, a tsaftace shi, a tsarkake shi, a wanke shi, a sa mata turare. Ka yi sujjada kamar kana cikin masallacin Makka. Awa 24 ake wa masallacin Makka hidima. Mutum 20,000 suke hidima a gurin. Wasu kyamarori suke dubawa. Ladanai, limamai, kowa da mota, jeep, sabuwa kar ta liman. Da likitan liman, da gidan liman. Shi sa ba sa tari, ba sa gyaran murya, ba sa mura. Kai ka taɓa jin su dai su yayi mura tun da kake. Dogo addu'an nan da yake mana ranar katima, har gajiya nake wallahi hannuna ina kokarin saukewa. Amma su je ya ka Allahumma gafir lana Allahumma arham. Nace wannan baya tari, baya sarkewa. Lafiya malam, yayi lafiya. Likita gare shi guda kafin ya shigo masallaci sai ya duba shi ya bada shawara. To shi yasa addini yake tafiya daidai, liman ya koshi malam. Ka ji muryarsa malam mutum gashi isasshe masha Allah, amma muryarsa malam kamar ta jariri. An kula da lafiyarsa. To ba a so a ji limamin ku yana tari, yana mura, ku kun koshi kuna bayansa kuma kun bar shi raman mai a bushe. Wata ran sai ya rikitar da ku ya muku raka'a 12 wallahi. Amma kun ga wannan masallacin da ku wallahi abin ban sha'awa. Wannan aikin aljanna ne, kowa ya zo ya bada gudunmawa a wannan masallaci, a faɗaɗa shi, Allah ya sa albarka, Allah kuma ya sa duk wanda ya sa kwabansa a cikin wannan aiki, Allah ya sa ya gani a mizani ranar alkiyama. Allah ka haɗa kanmu akan gaskiya, ka yafe mana kurakuranmu. Nan zan tsaya abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, inda na yi kuskure ko na yi tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min, ya yafe muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.